dangane da maganar korar sojojin kasar ta Faransa daga cikin kasar Nijar da ma sama ma kasar ta Nijar cikakken yancin kai. Wasu malaman addinin musulunci sun shirya wa'azi a dandalin ceton kasa Place de la Resistance da ke harabar rundunar mayakan sama Escadrille. Ga dai wasu daga cikin malaman da karin bayani dangane da makasudin shirya wannan wa'azi. To abunda ya haɗa mu a nan haɗaɗɗen ƙungiya mai suna Raida tare da haɗin kai na matasa na da'awa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala sun ka shirya babban wa'azi a nan inda ake gwagwarmaya domin manufar korar waɗannan dakarun sojawa na Faransa. To shine an kai kiran wa'azi saboda ba abun da musulmi ya kamata ya sa gaba in ba roƙon ubangiji ta'ala ba. Addu'a ita ce makamin musulmai, to shine wayewar kai da maluma sun kai manufar domin su kira mutane zuwa ga haka. Abubuwan da mun ka ɗoka a cikin waɗannan karatuka da maluma suke gudanarwa, babban manufar sako zuwa ga duk 'yan Nijar shine kauce ma bambanci ko kabilanci ko suwane ne ko kaza, saboda zancen ƙasa ne, babu zancen siyasa ko waɗanga 'yan hula kaza ne da waɗanga, saboda shine babban abun da maki zai iya samun dama ya tarwatse wannan kokowa. Dole dukkan 'yan ƙasa su sani babu wani zancen siyasa ko suwane ne ke magana ko su kaza, neman mafita ne ga ƙasar mu ta Nijar, saboda in Nijar ta samu kanta to duk abun da ake so, in dan siyasa ne, in dan hula ne, in malami ne, kowa zai iya aikinsa cikin kwanciyar hankali. Kenan shine babban abun da na doka a cikin wannan darussa da maluma suke gabatarwa. Abin da ya kawo ma'anan shine cewa kowa dai ya sani al'amarin da ke wakana a cikin ƙasar mu ta Nijar, saboda haka wannan al'amari na ƙasar Faranshi da ta yi tsaye kikiwaka cewa ba za ta yi ta ƙasar mu ta Nijar ba, to wannan shine ya kawo mu nan ga domin mu kawo namu taimako, kuma a faɗa ma mutane abubuwan da ya kamata su kasance a kai, saboda kasan bai kamata ba a ce irin waɗannan mutane ana tar da mutane hakan ga kawai kara zube ba a yi musu wa'azi. To yana to kero a dole tunatar da su abin da ke wakana kuma da abubuwan da ta kamata su yi, saboda ga a wuce gona da iri. Wannan shine insha Allah, kuma ana wayar da kai ga mutane, saboda lalle hakikan kowa ya sani shekaru da shekaru mutanen Nijar suna wahala, kuma alhamdulillah yanzu kowa ya gane cewa wannan wahalar ba wai wani ne bake dora mana ita sai horon shi, saboda magabatanmu Allah ya samu su so na horon shi cewa duk idai ba horon shi bace ta yi magana to su ba za su amince magana kowa ba. To mana fatan ubangiji Allah ya sa wannan shine karshen jagorancin horon shi ga wannan ƙasa tamu. To jama'a masu kallon sauraren mu a nan muka zo ƙarshen shirin namu na maraicen yau, a madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku labaran, nake muku fata alheri mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe inda za mu zo muku da wani sabon shirin bi iznillah.